Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka. To fa, ɗan takarar nan wanda kuka fi sani da Alhassan Ado Doguwa tabbas ya lahe zaɓen 2023, wanda tabbas ɗan takarar nan da kuka sani Alhassan Ado Doguwa tabbas ya yi ƙoƙari matuƙa a zaɓen da ya yi na 2023. Tabbas ya ba da kyautuna ƙwarai da gaske, wayanda kyautuna ne wayanda ba ƙananan kyautuna ba. Tabbas kyautunan da ya raba Alhassan Ado Doguwa tabbas tana da matuƙar yawa, don sabida ya raba mashina har da ma kekuna da ma injin markaɗe wayanda yake ba wa matan aure don su dangwala mai. To fa ta wani ɓangaren kuma Kwankwaso ya fito yana magana akan zaɓen 2023 da ya ci, inda yake magana tabbas hukuma ba ta aikinta yadda ya kamata. Sannan wannan mutumi tabbas mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana akan Alhassan Ado Doguwa. Tabbas ya fito ya ce gaskiya in dai haka ne, doka kwata-kwata yanzu ba ta cika alkawarin da ta ɗaukar kanta, don sabida an shiga kotu da wannan mutumi wanda kuka sani da Alhassan Ado Doguwa. Tabbas an tattauna da shi akan ta'addancin da ya aikata a jihar Kano da ma gurare daban-daban na abubuwan da ya yi wayanda ba su kamata ba. Sannan a cikin kotun tabbas sun hana shi fitowa takara, inda suka ce kada a ƙara jin labarinsa ya fito takara. Sannan da ƙarshe ba a sanya aka yi ba, kawai sai ji aka yi kotu ta janye wannan hukuncin da ta yi wa Alhassan Ado Doguwa. Kai tsaye dai mai saurare, ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙarar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun ci gaban wannan labari. Tabbas Alhassan Ado Doguwa tabbas kansa yana murna da cin zaɓen 2023 da ya yi. To fa duka nan za mu kawo ƙarshen wannan labarin namu, sai mun haɗa.